Assalamu alaikum, barkanmu da ƙara saduwa da ku a cikin wannan YouTube channel ɗin ta mai albarka mai suna Husaini Tech. Da Allah idan wannan ne farkon ziyartar ka cikin wannan YouTube channel ta mai albarka mai suna Husaini Tech, da Allah ka danna mana subscribe sannan ka danna mana ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai sabbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. A yau insha Allah za mu nuna muku yadda za ka yi chatting ta Bluetooth ba tare da an sha ma data ko da ƙwalli ɗaya ba, ko da wayanka ba sim za ka chat ta Bluetooth. Kai tsaye bari mu tafi cikin bidiyon. Bari ka shiga face abin da za ka fara ka cikin Play Store ka. Bayan ka shiga Play Store ka kamar haka, bari ya buɗe mu gani. Yana sacin, bari ya buɗe mu ga. Bayan ya buɗe kamar haka, ga wani waje nan mai alamar search a can saman ne ka taɓa shi kamar haka. Sai ka rubuta offline chat. Offline chat. Sai kai search kamar haka. Gashi nan wannan na biyun mai alamar message ɗin nan, bari in danna shi ku gan shi. Wannan mai alamar message ɗin kun gan shi. Sai ka buɗe shi kamar haka. Yanzu haka mun yi download ɗinsa, mun yi kuma ko da kai tsaye cikin bidiyon namu tafi. Bari ma rufe data na yanda za ku gama ba yana buɗe data ba, ko da wayanka kai ba sim za ka yi chatting ta cikin wannan application ɗin. Bari rufe data na, kun ga na rufe data na. Bari mu shiga cikin app ɗin. Gashi nan. Sai ka shiga cikinsu kamar haka. Sai ka yi, yana nuna muku yadda za ka yi haɗa shi ne kai gaba. Wannan yana nuna ma yadda za ka ba shi duk wani abu da ya kamata ne. In kuma ba ka buƙatar karanta wannan abubuwan sai ka yi skipping ɗin shi kamar haka. A wuce kamar haka za ka sa suna ana. Bari mu rubuta Husaini Tech a nan wajen. Sai mu create account. Please I don't know hoto. Sai ka yi allow. A nan wajen da ka sa hoto. Bari mu ɗau wani hoto haka mu sa. Bari mu ɗau wani hoto haka. Bari mu ɗau hoton ginin nan. Mun ɗau hoton ginin nan. Bari mu save ɗinsa mu ɗora shi. Bayan ka ɗauka ka create account, zai kawo ka nan kamar haka. To bari na haɗa da wata waya a wajena ku ga yadda tsarin yake. Zan shiga cikin application ɗin. Zan yi haƙuri ina zuwa. Zan yi haƙuri, bari in gama shirya ɗayar wayar. Zan yi haƙuri, bari in ɗau hoton. Na ɗauka. Amma wannan na gama haɗa shi. Ya buɗe. Na ɗora wannan ma create account. Yawwa, abinda in ka fara haɗa abinda zai fara nuna ma nan kenan. Abinda za ka fara yi, ga wani waje aka rubuta connection setting ne ka taɓa shi kamar haka. Ka ja shi kai sama. In ta Bluetooth ne gashi nan Bluetooth a rubuce. In ta Wi-Fi ne ma ɗaya buɗe hotspot ɗaya buɗe Wi-Fi za ka iya haɗawa. In dai ta Bluetooth dama haɗa daman ta Bluetooth muka gaya muku. Kun gani? Yanzu haka ga wani waje an rubuta muku Hassana Tecno A33. Nan kuma a ɗayar wayar gashi nan Husaini TV Infinix Mobile YY duka da. Yanzu ina taɓa wannan Hassanan kamar haka. Yana connecting. Yanzu haka kun ga ya connected. Bari ku gani. Bari yanzu in rubuta sallama a nan. Za ku gani salam. Kun ga to? Bari mu rubuta wa salam. Kun ga na mayar masa yanzu haka ya zo shinka. Bari rubuta ya kake a nan. Ya kake. Kun gani? Ga yana har da irin wannan abubuwan da abubuwan dariyan nan. Bari in tura masa. Shi ma bari ya mara reply da irin sau gani. Kun gani? Shi wannan ba tare da data ba, ko da wayanka ba sim za ka yi chatting da shi.
a nan ne muka zo ƙarshen bidiyon. Da Allah idan wannan ne farkon ziyartar ka cikin wannan YouTube channel ta mai albarka, ka danna mana subscribe, sannan ka danna mana ƙararrawa domin sanar da kai sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode.